To ku daure ku dangula muna subscribe a tashar Abdul Ekopa TV domin samun sababbin ayyukanmu da mun dora. Kaban kiɗa na maza ne wakar maza kau da sara maza a daji su mata zo mu je tunda dai mun shirya maza na taho da shiri na zanwa aiki tunda su suka jajirce can a filin yaki babu tsoro gare su hakan ya kaban mamaki Shek zagaye su suke yi ba sa raki taimakon kai da kai suka yi wa juna ɗauki muje zuwa yan gora aikin ku babu asara ina faɗa na ƙara don ku haka a barku a zagaya a gari a gaya yake har ma daji yan vigilant aikinsu suke tamkar sojoji su maza a firgita zarar dai sun gunji ayarin banga suka ba wa mazaje yaji kungarai na kama ka gagaya su ne kunji takensu ne yan banga ko'ina sun tsirga duk bin nishag sun zaga su toshe dukkan tsaga kwarai aikinsu da kyau yake ba sa ganda kariya suka ba wa garinmu tsaro sun bada ba mutum da za ya shigo hankalin mu ya tada suka ba wa maza tsoro da ciwon koda dole ne na yaba muku don makiya kun kauda a radina gaishe ku a ganku haka a barku amana ciyan baku yau gata a hannunku baba ma latilas in zo in gaishe ka zamo garkuwa a gare mu babbar dirka alatsare kada kai da duka yaran naka zan sanya sunayensu vigilant gaishe ku ga mai gana mai durma vigilant gaishe ku kace mai ran mai durma vigilant gaishe ku na sanya adam bulama vigilant gaishe ku na sabu kartalala vigilant gaishe ku na sabula mana durma vigilant gaishe ku maimakinta na gaishe ka vigilant gaishe ku baba kaka mai durma vigilant gaishe ku Mustapha mai durma vigilant gaishe ku Ali Bula Musulaiman vigilant gaishe ku Alhaji Baba Ganane vigilant gaishe ku Sala Alhaji Manamu vigilant gaishe ku Bakawu Shanti Mari vigilant gaishe ku sai Abukar Mamaira vigilant gaishe ku gaisuwa ga maharba na kasan ka komanda Malakolom mun tabbatar da baku da ganda mata da maza Abdul Ekopa na gaishe ku